shekara na 17 ni yar diko ce kafin zuwan Boko Haram diko muna zaune lafiya a kallon babana malamin makaranta ne muna zuwa makaranta muna dawowa lokacin da Boko Haram suka zo su cikin diko to babana baya gida ya tafi makaranta mu ma muna makaranta to da aka tashi mu ba mu san ma cewa sun shigo cikin gari ba to dama an muka tashi mu muna riga baban mu zuwa gida da muka zo gida sai mama mu ta kulle kofa tace ina baban mu muka ce yana makaranta tace to gashi ba abin da yake tafiya a cikin gari sun shigo Boko Haram da muke ji bayan da Boko Haram suka kama ni suka tafi da ni sun kai mu wani jeji ne to da yake abin ka da mu sun dauke mu ne ba mu san ina ne da ba dan saboda mun yi bayan gari sosai ba kusa da garin namu bane inda muke zama to sun sha kashe mutane dai a gaban mu da yawa da kuma ƴan matan da suka ce ba za su karbi bom a hannunsu ba dai a gaba na ya kai ƴan mata biyar aka yi lokaci da suka muke tare da su to na kai wata biyu da sai suka ce to waɗannan za su daura mana bom saboda za su kai mu waje-waje za su kwatanta mana waje-waje shikenan sai yace karki bi ni fa ki tsaya anan bari in je in musu magana lokacin da suka daura min wannan shi bom din to da na samu wannan tsohon a gindin bishiya kafin na iso shi ma nace dan Allah ka taimaka min yana meye ne sai nace mishi ai bom ne aka daura min kuma an ce ina iso wajen sojoji in kunce dan Allah ya taimaka mu lokacin da suka daura min bom din gaskiya da suka daura min bom din naji wani abu da har yana ce min ma in danna kawai in mutu tun da dai na fita daga hannunsu kasan sun ce ba makarantar haramun ne to muna ganin kamar za su kashe su ne saboda